Me shago kana da garin kwaki? Babu garin kwaki? Lafiya ka zo shagon mutane kana mutane kuka? Na zo siyan garin kwaki ne babu, kuma ni kudi na bai kai in sai indomi ba ko taliya hausa in ci. Ka zo siyan garin kwaki babu? Shine ka zo kake wa mutane ihu a shago. Kai wani irin dan iskan yaro ne? Ban ma ku da mutanen da kuka daura akan mulki. Ya isa daina kuka. Ai dalilin da yasa na kirawo ka nan na zonar da kai na fito da kai daga shagon nan. Ku ne ba kwa jin magana yaran zamani. Mun gaya muku cewa wannan tsohon da kuke gani kuka ce shi ne alkhairi ba alkhairi bane. Sabida menene? Wannan tsoho yayi mulki mun gani, iyayenmu sun gani. Sun ji abin da suka ji, mun ji abin da muka ji. Ku ne yaran zamani da ba ku sani ba. Kuka je kuka ce ai shine menene yanzu gashi nan muna ji a jika. To yalla ba yanzu wa ya kamata mu zaba dan Allah dan Annabi. Wa ai barka jin gaya maka. Ai in kana neman yanzu adali wanda zaka zaba matashi ya ji daɗi, talaka ya ji daɗi, ya samar wa mutane aikin yi, ya ba mata jari wanda bai mantawa da alkhairi shi kanshi kuma dan alkhairin ne. Shine kenan nagode. Godiya nake. Kai ma Allah ya ma albarka. Ai ni ma fa karfin hali ne fa da na kama shi na jibga a shagon nan. Alƙur'an na garin ma ni ban da shi. Kai gaskiya talaka na ji a jika.